Hello? Hello? Ya gajiya? Wallahi lafiya ya kake? Wallahi. Ni ba na Najeriya ma fa baki ɗayansa. Kika ce ba kya Najeriya? To kai din kana ina? Ai ni ma yanzu haka ina Switzerland. Wallahi daga nan ma ina so zan wuce Indian. Zan dan yi wani uzuri in dawo Najeriya. Sosai ma kuwa. Ko za mu haɗe a nan ne? Na, ba zan samu damar tsayuwa ba wallahi. Kawai sai ran da muka dawo Najeriya mu haɗu. To yayi kyau. Na gode. Bye. Ya abin biskit mana. Geron Sunday ba na 50. Naira 50 ko? Sa siga na 20. Ka san wannan tinubiya sai a hankali. Ka san yanzu babu sigan naira 20 fa sai dai naira 50. Ba damuwa ya zama 100 kenan. Masha Allah. Canjin ka kai sai dai fa canji fa. Zan da an karba. To ba damuwa. An taba ta baka ne. Rage nan maza. Ai. Ba za mu haɗu ba kuma. Ban gane ba. Assalamu alaikum. Mala a bani garin kwaki. Na nawa? 50. Wannan ma ɗan naira 50 ne a nan. Sigan nawa? Na 50. Kai, wai dama kai. Ke kin ma rena mun wayo. Kama rena mun wayo wallahi. Kai ka ce mun baka Najeriya? Nan ne Switzerland din? Cikin miyar ki ya fara yin ƙarya. Kai ka fara yi min ƙarya. Daman ke makaryaci ya ce. Kai ne makaryaci. Har za ki rena mun wayo ki ce wai ba kya ƙasa ba kya Najeriya wai kira. Kai ka ce mun kana Switzerland tunda ma haka ne ba ma zan ji kunyar ka ba. Kawai garin kwaki na zo siya kuma don haka hisa. Kuma a bani canji in ji umara kuma kai mata canji. Na ji makaryaci banza makaryaci an da ji kunya. Makaryaci kawai malam. An da ji kunya. Akwatin za a kare.